Alhamdulillah, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon. A wannan bidiyon zan koya mana yadda ake adding ɗin security circle a cikin Atoshi Mining application. Da fari menene security circle? Security circle wasu Gmail ne da ake adding guda uku a cikin Atoshi Mining. Amma idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel ne, ya taimaka ka danna mana alamar subscribing, ka danna liking, ka yi sharing ɗin wannan bidiyo. Da fari za mu fara shiga wancan, za mu shiga nan gurin, ga shi nan gurin, za mu shige shi kamar haka. Za mu zaɓi wannan na sama, KYC and status, za mu shige shi kamar haka. Mu fara adding wannan na farkon, wannan za mu sa hoto a wannan profile hoto. Sai wannan na biyun security circle, a nan za mu saka Gmail ɗin mu gwara 5. Za mu shiga kamar haka. Yawa, ga shi nan hoton mu ya hau kamar haka, da kuma shi ga shi nan a nan gudun. Ga shi nan a nan wannan na farkon, mun sa hoton mu ga shi nan ya hau. Sai kuma wannan na biyu, wannan shi ma za mu shige shi kamar haka. Mu danna nan gudun da aka yawa, ni dama na riga na kufo Gmail address ɗin da zan saka a wannan gudun. Zan ajiye muku su a ƙasan wannan bidiyon, a comment na farko ko a ƙasan description ɗin wannan bidiyon. Yawa, ga Gmail ɗinmu na farko. Yawa, ga shi nan ya bayyana. Za mu taɓa nan kamar haka, za mu taɓa ga shi nan. Yawa, ga shi nan Gmail ɗinmu guda ɗaya hau. Za mu ƙara shigan nan. Yawa, kamar yadda na yi nan haka da a yi adding ɗin Gmail ɗin gabaki ɗaya.